tsinuwar 80 wa ma adraka ma la'anatu samanuna aqad samaniyatu aqad afwan. Wato akwai wani abu da ya shafi tarihi, ya shafi addini, ya shafi siyasa, ya shafi zamantakewa, ya shafi tsaro, ya shafi tunani, ya shafi al'adun ƙasar Isra'ila da makomar Isra'ila da ake ce mu tsinuwar 80. Menene tsinuwar 80? Malaman Yahudawa da yawa, hahamat ɗinsu da yawa, da malaman musulunci da yawa, masana ilmul mabda'i wal ma'adi wato eschatology, da kuma malaman tarihi da yawa, da malaman siyasa da yawa sun yi rubuce-rubuce cewa a ƙarshen zamani yadda gwamnatoci guda biyu da aka taɓa yi na Yahudawa suka rushe bayan cikarsu shekara 80. Ita ma wannan hukumar ta 'yan mamaya da ta je ta kafa kanta a yankin Falasɗinawa za ta ruguje bayan shekara 80. Hanyoyin da malamai suka bi suka dogara wurin fitowa da wannan hakikar sun bambanta, kowa da masharabin shi. Akwai waɗanda ƙaryoyin tarihi suka kama, kamar da suka dibi daular farko da aka kafa ta Isra'ila, ita ce daular da a Taura ta yi magana ta, Alƙur'ani ya magana, ita ce daular da Ɗaluta ya kafa bayan da Allah ya bashi basdatun fil ilmi wal jismi, ya kafa daula wadda Dawuda ya gada, bayan Dawuda kuma Sulaimanu ya gada. To bayan wucewar Annabi Sulaimanu, ƴaƴan Annabi Sulaimanu suka shagaltu da fadace-fadace, daga nan Allah ya tarwatsa daular, sai ya zama Ashuriya wato na al'ummar daular Ashurawa da kuma al'ummar daular Babila ya zama sun mulke su. Wannan abun ya faru ne karni na 10 kafin haihuwar Annabi Isa, wato kamar shekara 950 kafin haihuwar Annabi Isa. Daga nan ba su ƙara samun sun kafa daula ba sai karni na 2 kafin haihuwar Annabi Isa, inda suka sake kafa wata daula, ita ma bayan tana cika shekara 80 sai ta fara declining, kafin ta kai in ta yi dike ta rushe. To wannan sai zama su sun camfa a tarihance cewa prophecy ya tabbatar da cewa ko za su ƙara kafa daula, domin tun daga karni na 2 kafin haihuwar Annabi Isa Yahudawa ba su taɓa kafa daula ba. Shi yasa ko da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam a wannan yankin, Yahudawa na ƙarƙashin mamayar Romawa ne. Shi yasa Yahudawa suka haɗa kai da su da Romawa akan a kashe musu Annabi Isa, saboda Annabi Isa yana kira zuwa ga sabunta addini da watsi da gurɓatattun aƙidun da Yahudawa suka shigar a cikin addini. Wato shi Annabi Isa revolutionary ne, bayan zaman shi kuma malami annabi mai kokarin kawo gyara, sai suka ga cewa kawar da shi ya kamata. Sai zama interest din Romawa da na Yahudawa ya haɗu wajen ganin bayan Annabi Isa, kamar yadda yanzu interest din Isra'ila da Amurka kuma mu ce da NATO gaba ɗaya ya haɗu wajen ganin bayan Falastinawa. To daga wannan lokacin Yahudawa ba su ƙara yin daula ba sai 1948 da suka samu Ingila ta ɗaure musu gindi da Amurka suka kafa wannan daula. To suna ta ɗarɗin cewa kada fa tsinuwar 80 ta dawo. Kwatsam sai ga 2023 suka cika sora shekaru 5 kenan su tafi. To dama mu ma a musulunci Ibn Khaldun mai littafin Kitabul Umran a cikin mukaddima ya faɗa cewa dauloli, kuma ya fitar da wannan ne daga Alkur'ani, dauloli ba su cika tsallake shekara 42 ba. Wato daga waɗanda suka kafa daular da 'ya'yansu sun yi mulki, to jikokin idan sun hau mafi yawanci suna mantawa da objectives din da iyayensu yasa suka kafa daula, sai su shagalta da luxury da badala, sai Allah ya yi maganin su, ya tafi da su, ya kawo wasu, kamar yadda ya ta faruwa musamman shi Ibn Khaldun inda ya rayu. An yi daulatul adarisa, an yi muwahhidun, an yi murabitun, an yi guntayen daulolin da duk haka suka faru gaban idanun shi ya gani ko kuma ya ji labari da kuma bayan wucewar shi. Kamar yadda daular Soviet ita ma tana shiga shekara 80 ta ruguje ta watse. To haka akwai Shahid Sheikh Ahmad Yasin, shugaban Hamas, wanda shi ma ya tabbatar da cewa Isra'ila tana shiga shekara 80 za ta tarwatse. Ya yi amfani da ayoyin Alkur'ani da kuma abun da ya ji daga hannun malaman Yahudawa tunda suna tare da shi. To sai Yahudawa ke tsoron cewa za su iya watsewa a shekara 80. Kwatsam sai ga dufanul a ƙasa. Maimakon dufanul a ƙasa ya ƙara haɗa kan Yahudawa, sai ya ƙara raba kansu. Yanzu ga sun kai ma Iran hari, wannan harin ya ƙara haɗa kan Iraniyawa, amma su dufanul a ƙasa ƙara raba kansu yayi a siyasance da addinance da tattalin arziki komi, sai zama suna tunkara haɗarin civil war a cikin gida. Dufanul a ƙasa sai ya mai da su bayan na shekara 70. To idan ma mutum bai yadda da prophecy din tsinuwar 80 ba, wanda zai cika ne a 2028, yanzu sauran shekara 2 da watanni ya cika,
kawai sai ga waɗanda rikice na faruwa waɗanda su kadai sun isa su zama alamun da za su tabbatar da tsino 80. Idan ma mutum bai da tsino 80 ba, to ya lura da yadda ƙasa ke rushewa a ilimance, a ilimin sociology da ilimin political science, ya lura da yadda ƙasa ke rushewa, zai ga duk Isra'ila ta kama hanya. Na ɗaya dama in ƙasa za ta rushe, reputation ɗinta ke fara rushewa. Yanzu Isra'ila me rage mata? Ba ta da wata kima a cikin idanun mutane, ba ta da wata rigima, ba mai karanta da mutunci a duk duniya. Bayan nan sai morality ya kawo. Isra'ilawa bannan da suka yi a Gaza ya nuna ba su san wani abu mai suna adalci ko tausayi ko jinkai ko haƙuri ko kawaici. Miyagu ne, mabannata ne, waɗanda ba su san komai ba sai zubar da jini. Kowa ya gano su yanzu, morality ɗinsu ya tafi. Daga nan sai diplomasiya. Yanzu kalle yarjejeniyoyin da suka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, babu wata ƙasa da ke kallon su da gashi. Duk sauran ƙasashe ganin suke wasu 'yan daba, wasu extremists, wasu 'yan ta'adda waɗanda bai kamata a yi hudda ƙasa da ƙasa da su ba. Sun take dokokin UN, sun take dokokin Hague, sun take dokokin Geneva Convention, ba dokar da ba su take ba. Sai ta gefen tattalin arziki da military, shine faɗan nan na dufar a ƙasa yake ta ƙoƙarin ganin cewa ya ƙalla su. Ga Iran kuma ta zo ta ƙara kwabawa. Yanzu waɗannan ɓannar da Iran ta musu a gefen tattalin arziki da military, bayan faɗan nan raɗaɗin da zai faru, consequences ɗin da zai shiga a Isra'ila, sai ya fi zabta da tattalin arzikin su da tsaron su fiye da kashi 50, saboda kamfanonin su da ke sayan ma al'ummu makamai suna musu ƙarya, yanzu za su saya. Duk abubuwan da suke sayarwa za a gano cewa ashe duk shirme ne. To wannan kadai, sai bayan wannan abu na biyar da ke musu ƙasa shine siyasa da rikicin gida. To idan waɗannan guda biyar suka haɗu, dama dole ne civil war ya barke. Civil war na barkewa, Isra'ila ta tafi. In ma mutum bai da tsinuwar 80 ba, to ilimi na zahiri wanda observation da perception ya isa ya tabbatar da shi, ga yanan muna gani za su watse. Shi yasa ma wannan yasa suka matsa ma America, Netanyahu da shi da Trump suka yi sauri suka yi sulhu. Me za mu koya daga waɗannan abubuwan da ke faruwa? Abun da za mu koya shine ashe al'umma ita ke da ƙarfi ba hukuma ba. Da al'ummar Falastini suka yi tsaye ba su yarda su sallama ƙasar su ba, hukumar Isra'ila ta kasa kwacewa. Da al'ummar Iran suka ɗanfare ma gwamnati su, Isra'ila da Amurka sun kasa rushe wannan gwamnati. Mu ma nan gida, idan muka ɗauki wannan samfuri, al'umma ta gano ita ke da ƙarfi, to za su yi maganin waɗannan yaran Yahudawa da ake ɗora musu. Za su yi maganin wannan system ɗin, wannan status quo ɗin da aka dankara mana, wanda bai daidai da addinin mu ba, bai daidai da al'adar mu ba, bai ma daidai da hankalin mu da ɗabi'an mu da sakafan mu ba. Za su yi maganin shi. Yadda Iraniyawa suka ɗan fare ma malaman su da wilayatul faqih suka yi nasara akan miyagu, haka kuma suka zama suna iya kera ma kansu makamai su hitan ma kansu mafita ta gefen tattalin arziki da tsaro da sauransu. Haka mu ma wannan al'umma ba mu da mafita. Mafitan mu ba ta cikin waɗannan gurɓatattun siyasa da waɗannan jam'iyyun siyasa gurɓatattu da wannan tsari gurɓatacce. Mafitan mu tana cikin kankame addinin mu da mantawa da sabanin mu da rungumar siyasar musulunci wadda masalihul mursala ne ta damu da shi fiye da komai, wato kare dukiya, kare jini, kare mutunci, kare al'umma da kuma kare yanci. To shi ya kamata mu damu da shi fiye da sabanin da bai wuce na aƙida ba. Wannan saɓani na ɗaiɗaiku wanda imani ne kawai, kowa da abin da ya imani. Wannan kuma bai hana a haɗu a gina ƙasa, a gina tsaro, a gina tattalin arziki, a kare jini, a kare dukiya. Allah ya falkar da al'ummar mu, ya sa su yi abin da shi ne zai zama musu hanyar tsira su, duniya su da lahirar su. Allah ya yi mana jagoranci, Allah ya karfafe mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.